Hausa TV tasha iri suka haɗar da Rahama Radio da Abbas Salisu Sauran ɗinki yake tare da mu, sai kuma Aminci Radio da Aliyu Sufyan Alhassan yake tare da mu, da kuma Garanti Radio da Umar Abdulkadir Datti, sai kuma Alkasim Muhammad Nasir Farkiya daga Bijin FM, Abubakar Dan Gambo daga Independent Post, sai kuma Sayyidi Haruna Kutama daga Voice of Africa, akwai kuma Bashir Sharfaɗi daga Freedom Radio, sai Yakubu Abubakar Gwagwarwa daga Pyramid Radio da kuma Kadaura, akwai kuma Kabiru Hayin Hagu daga Daily Fan, sai kuma ni Idris Muhammad Abdu da zan raka musu daga tashar Radio Express, wanda tuni nake farin cikin shaida muku cewa Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso shine zai yi gani da waɗannan kafafen yada labarai har kimanin kusan sa'a guda dangane da batu na jiran hukuncin kotun kolin da aka sanya gobe Juma'a a matsayin ranar yanke ta gilli. Amma dai da farko Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso muna maka lalle marhaban a madadin waɗannan kafafen yada labarai. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso dai kowane lokaci makamancin irin wannan abu gire na siyasa mukan alamta muku cewar baya buƙatar dogo gabatarwa ko ta'anini, domin dai shine wa zauren majalisar tarayyar yankin ƙananan hukumomin Koro Madugu garin Malam takara a wannan zaɓe da ya gabata. Kazalika shine tsohon kwamishinan raya karkara na gwamnatin Kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gwamnatin da ta gabata. Sarkin yaƙin masarautar Karaye ne kuma sarkin yaƙin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso gashi dai an ce dama rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gobe Juma'a ake sa ran za a yi ta a gama dangane da kujerar gwamnan jihar Kano da kuka daɗe kuna tiritiri tun daga kotun farko zuwa ta biyu da kuka samu nasara, amma a gobe an ce ba a san macituwan ba sai miya ta ƙare. Wani albishi za a rabu jihar Kano. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana ta yau Alhamis, jajiberin da za a yanke hukunci na shari'a da ake wadda Abba Kabir Yusuf ya kai gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda ya kai mu appeal ya faɗi, ya sake ɗaukakawa zuwa kotun Allah ya isa, wanda gobe idan Allah ya kai mu za a yanke hukunci. Kuma shi ma kamar yadda muka saba faɗa cewa in Allah ya yarda abin da ya faru a appeal shi zai faru a wannan Supreme Court. Za a tabbatar da nasarar Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma mataimakinsa Murtala Sulangaru, kuma a zo a rantsar da su a ci gaba da mu'amala. Akan haka muke, mu abin da muke faɗa kullum roƙo muke yi kuma da addu'a. Na farko ma da muka kai, kowa ya sani wata 6 aka kai ana gwagwarmaya, kuma duk sanda zan yi magana na kan ɗan waiwa wannan tarihi cewar ba a ma damu ba ma, ban ma san me muke ba. An ɗauke mu ma kanmu ya buga, muna shan magani, babu abin da ba a faɗa ba. Kuma ita wannan ƙara idan an kai gwamna ko shugaban ƙasa wata 10 ake, kuma daga yau ɗin nan da nake magana zuwa gobe an yi wata 10 cis. Abba wanda Allah ya sa ya zama gwamnan Kano bisa kuskure, wanda aka tabbatar da kuskuren a kotun farko, aka ce Gawuna ne ya ci zaɓe, aka sake tabbatar da shi a kotu ta biyu wadda ake cewa appeal court a Abuja, wadda aka tabbatar da cewar wannan zaɓe da ya ci da wannan ƙuri'a 36,000 ta tabbata. Tabbatan ma da ta yi bayan tabbata akwai kuma wata gaba muhimmiya wadda aka ce ma shi ba ma ɗan jam'iyya ba ne, ko kuma jam'iyyar tasa ba ta tsaye da shi bisa ƙa'ida ba, kamar inda lauyoyi duk sun yi bayani. Abin da ake da buƙata shi ne in ma za ka zama jam'iyya ta tsaye da kai, to ya zama cewar ka bi ƙa'ida, ka zama cewar ka saka takardunka na makaranta, ka yi duk abubuwan da suka kamata da sauran abubuwa duk gaba ɗaya ka bibiye su, ka tabbatar cewa wannan abu gaske ne. Kai dan secondary school ne, ka cika ka'ida ka zama dan takara, jam'iyya ta tsaye da kai, kuma ita jam'iyyar nan kafin a yi primary election akwai ka'idoji na hukumar zaɓe, wanda kafin a yi wannan primary election wata 30 kowace jam'iyya ta ƙasa za ta kai sunayen membobinta ba tare da sanin wa za a kawo dan takara ba. Kowa ma yana ciki ne dan jam'iyya ne, amma idan baka ciki to baka ci wannan ka'ida ba, ko da ta kawo sunanka ba ta bi ka'ida ba, to nan ma an yi babban kuskure, shine ake cewa forgery, wanda muka kira wannan abun a matsayin daga appeal aka ce to
ita kotun ma ta baya kamata bayan ta ce abba ba ɗan jam'iyya ba ne, to kamata ima a kai shi a yi masa hukunci. To wannan abin ne muka yi cross appeal muka tafi Supreme Court. Idan Allah ya taimake mu a nan gaɓoɓi guda 2 zuwa 3. Na farko ƙuri'ar sata da aka zo aka cire guda 165, Gawuna ya ci zaɓe a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ƙuri'a 36,000. Na biyu, aka sake tabbatar da cewar sashi na 177 na kundin tsarin mulki